zan tafi in bar ku, kar wanda ya neman, kare ma yana da rana. Gobara daga kogi. Wannan shiri zai rika zo muku ranar Laraba na karfe 8 na dare. Gobara daga ba abotaka da dan biri sanda ta makale. Kai da saka. To me unguwa kana jin sa? To Umar Faruk, da wannan ka zauna kusa da ni. Wannan ita ce hanyar. Duk a cikin shirin gobara daga kogi zai rika zo muku ranar Laraba. Gobara daga kogi. Kyauta? Wannan ce kyautar da Hello, Malians. C'est pas moi Jésus ni wa. Kasa ko tashi mala. Akwai nauye-nauye da yawa akan shugaba. Gobara daga Da yake wakiltar al'umma. Akwai nauyin da zan dora maka a nan gaba kaɗan. Wannan shiri za ku samu ya gaya ta channel ɗin nan namu da suna Smash TV Shanunu a shakallo lafiya. Gobara daga kogi. kuma dai Wannan shiri zai rika zuwa muku duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Gobara daga kogi. Wannan shiri na gobara daga kogi zai rika zuwa muku duk ranar Laraba misalin karfe 8 na Kai sautin dare. da Nasir din nan ba wani labari, ka mutu wajen dagus ɗinka kawai karkata bakin ajiyu. Ka ɗebo mana mu zo a ci gaba da dinin ana. Masu iya magana suna cewa idan baka yi sharan masallaci ba ka yi ta kasuwa. Gobara daga kogi. Yanzu saboda Allah malam a saboda wannan ka shigo mana gida a fasace ka firgita ni ina cikin aiki na. Gobara daga kogi. Gobara daga kogi.